Aminu wa alaikum salam. Akar makalla. Sarkin fawa kira ya kokari aiki. Ci sha maganin kudin zamani ba ci ba ce ma dogo. Kama dan gidan mai yankan kama da gefen kudi. Shi kadai. Wallahi kuma ta ga za kwashi na ban cika ma ne da. Kuma da yana kira ni saboda Allah ka yafi. Ka san ni ma ka kana kwata mu. Gaskiya ka san dogon baki ne ya saba da Allah. Ai ba ka da. Dan yi shari. Kulu Entertainment TV, ku yo subscribe. Kuma a kyauta muka ayi ba. Allah ya kama ayi ba. Masha Allah. Wani Allah karen yana da matu. Da birnin shehu. Diddigin addini. Ku ga shehu dole a barku da shehu. Ga gidan gari zai shehu. Wannan gaskiya ne. Masha Allah. Ko dan annabi Muhammad wannan kudi ai ba zan bayar ba. Gaskiya ne amma ka biyan da Allah ya. Wallahi tallahi ba zan bayar kudin nan ba. In na bar kudin Allah ya kine mu. Duk wanda zaka kira. Ban gana abin da kira shi. Ba zan bayar ba. Yanka na mu mutu da baka ce bai ba. Duk irin dukiyar mu ce. Wannan mana. A ya zan baka. Allah ka yawo. Ba zan iya ba. Ni ba na san rigima. Duk abin da rigima ba na san shi. Ba rigima. Allah ka yawo. Rigima ba ni ba sayan ta nake da ina. Ni ban iya sayan ta ba. Allah dan daraja Allah ka mun kudi yau ka mun nama na. Wa. Ɗaya mi za ka yi. Don Allah ka yawo. Kai me yake ni wo kai saboda Allah nabi. Ban gana abin da kake ni. Ka bar ganin ka wani. Ka bar ganin ka wani. Ba magana kun bane. Wai me yake ni ko zai mana dan kada riya wai. Ka bashi mu. Alquran zai muka abin masarai ba. Ka bashi. Zai yi muka abin wanda kira ka kira ba mara nan Allah annabi alaihi salam. Tun wanda abin da ke sai na mana ba kudi ba komai saboda Allah. Saboda Allah. Ba kudi ba wai ya sai na kuma zai mun kudi ba. Da ma mutunci ne. Allah